So mataki ne fari ya zamanto alkhairi to Habiba sako na so ki bar wani in kari yau fazance akan ki zani yo tsari so da daɗi cikarsa dai a samu cikun buri naji na yarda na amince so zani to Habiba fatan da zani yo in kin gane karatu a so na taka gurbin mai zane gashi ba masaka tsinke zan faɗi ki fahimce ni ba ni santa na baya domin halin ko yayi muni to Habiba kira ni ke gare ki ki dube ni to musaya ta so ki bani kar da ki kyare ni kin ga ke ce guda na sa a rai launi dan halin wasu kan so da kuskure ki fahimce ni naji na yarda Habiba kin shige zuci ki zauna kin zamo maɗi na rayuwa dole na nuna so matakin kowa fatan da nemi amfana ka Habiba farar diya fazo mai alkunya kin shige zuciya a san ki bana tangarda lokaci yayi da zan fada satu bai kai hadda to taho dai Habiba ga guri ya kike zauna to Habiba kira ni ke Habiba a kullum rayuwa nake dubawa Habiba a zuciya nake dubawa Habiba tsari na sanki dai naka dubawa Habiba yau Adama wa yau lagarin zani Habiba so ya kira ni zani amsawa Habiba mai halin kirki ya ce Habiba ai dole in faɗa dan ta zarce Habiba ni na gani a yau kuma na kyasa ga Habiba Habiba yar amana ce kuma mai mutunci zan so ki bani dama domin na samu yanci so ginshiƙinsa tausayi ne har da ma karamci na sha wuya a baya ban so tuno da wannan ke kama hannuwa na ki rike ni zan rike ki kin zammani a yanzu na zama ke bulhaki Bahari ID fatan Allah bar mu tare Habiba Irji me ta 'yar Adamawan Yola